Yau an yi dakan sakwaran ladi ga amarya ga ango. Kai an yi dakon sakwaran ladi Ga amarya. hala madar sakwaran ladi ga Sarki wasu sun ji dakan sakwaran ladi ga amarya ga Allah sarki sakwaran ladi. Hala ba wan ba ganin. Sorry guys, sorry. Ku dawo mu zaura mu kalli masu rabo da mu da ku. Nasu bakuluti ne. Sikiyaya. Ale muftiya ake cikin. Ale muftiya. So, Just easy. Wallan jita.